alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar kullum muna ziyarce mu ziyarci bayan Allah irin shehunnai malamai. To yau kuma ziyara ta kawo mu kabarin Umar Abdulaziz Baba Adil Bindi. Masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan sha'iri ko ban faɗa muku shi ba duk duniya ta san sa. Yayi shura a ɓangaren yabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To ya faɗi wata magana ne, to yana cewa wai ko da rai kuma ba shi, wai ba mai iya turewa. To shine muka zo mu gaya masa, ba a gaya masa muna nan tafi ba, zai ce ko da rai ko ma babu rai ba mai iya ture mu. To Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, sirrin da ka tafi da shi su muka zo ka bamu. Akwai abin da mun san in muka zo maka da shi zaka bamu annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Dan ƙaunar da kake wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kujerar da kake kai kaso kai akai madare ta tunda kayi yakin ka kuma ka mun namu. Allah ya bar mu da annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mu alaƙar mu da annabi. Muna godiya, muna ziyara yan uwa.